Daga Sahara mara ruwa zuwa cibiyar ibada ta duniya. Ta yaya hakan ya faru? Bismillahirrahmanirrahim. Wannan shi ne daga littafin Allah, inda muke kawo labaran annabawa daga Alƙur'ani. A yau za mu kawo kashi na ƙarshe a cikin taƙaitaccen labarin Annabi Ibrahim da muke kawowa. A bidiyon da ya gabata, mun ga artabin Annabi Ibrahim da sarakunan nan guda biyu. Annabi Ibrahim (AS) ya ci gaba da kiran mutane zuwa tauhidi, har shekaru suka ja, ya fara tsufa, amma bai samu haihuwa ba da matansa Sara. Sai Sara ta ɗauko baiwarta Hajara, ta ba wa Annabi Ibrahim don ya aura. Sai Hajara ta haifa masa ɗa Isma'il (AS). Allah ya umarci Annabi Ibrahim da ya kai Hajara da jariri Isma'il zuwa wani wuri mai hamada, wato Makka a yau. A lokacin babu ruwa, babu mutane, babu tsirrai a wannan gurin. Hajara ta tambaya, Allah ne ya umarce ka kawo mu nan? Annabi Ibrahim ya ce, Sai ta ce, to Allah ba zai bar mu ba. Wannan shi ne tawakkali na gaskiya. Annabi Ibrahim ya yi addu'a, ya Ubangijina, na zaunar da zuriyata a kwari mara shuka, a wajen gidanka mai alfarma. Sura Ibrahim aya ta 37. Lokacin da ruwa ya ƙare wa Hajara a wannan gurin da Annabi Ibrahim ya ajiye su, sai ta shiga tashin hankali. Ta yi ta gudu tsakanin duwatsu biyu, Safa da Marwa, tana neman mafita. Sai Allah ya fito da ruwan Zamzam a ƙarƙashin ƙafafun Isma'il. Dalilin haka, rayuwa ta koma gurin. Al'umma suka fara zuwa, birni ya taso, wato Makka. Da Annabi Isma'il ya girma, Allah ya umarci Annabi Ibrahim da ya gina gidansa a Makka. Alƙur'ani ya ce, kuma a lokacin da Ibrahim da Isma'il suke ɗaga ginshiƙin gidan, wato Ka'aba, suna cewa, ya Ubangijinmu, ka karɓa daga gare mu. Sura Al-Baƙara aya ta 127. Ka'aba ta zama alamar tauhidi, ibada da haɗuwar al'umma. Sai jarabawa mafi tsanani ta zo. Annabi Ibrahim ya yi mafarki yana yanka ɗansa. Ya ce wa Isma'il, ya ɗana, lallai ina gani a mafarkina cewa ina yanka ka, kuma mun san mafarkin annabawa gaskiya ne. Annabi Isma'il ya amsa ba tare da tsoro ba, ya ce, ya babana, ka aikata abin da aka umarce ka, za ka same ni daga masu haƙuri. Sura As-Saffat aya ta 102. Da suka miƙa kansu gaba ɗaya ga Allah, Allah ya ce, sai muka kira shi, ya Ibrahim, lallai ka gasgata mafarkinka. Sai Allah ya fanshi Annabi Isma'il da babban hadaya. Wannan shi ne nasarar tawakkali kan jarabawa. Amma har yanzu Allah bai manta da Sara ba. Sara ta tsufa sosai, ta rasa bege na haihuwa, amma Allah mai iko ne akan komai, ya shirya wata mu'ujiza. Wata rana mala'iku suka zo wurin Annabi Ibrahim a siffar baƙi. Alƙur'ani ya ce, kuma lallai manzanni sun zo wa Ibrahim da bushara. Bayan sun ba shi labarin halakar mutanen Lut, sai suka yi wa Sara bushara da Ishaq, kuma bayan Ishaq, Yaƙub. Sara ta yi mamaki ƙwarai, ta ce, ashe zan haihu, alhalin ni tsohuwa ce, kuma wannan mijina tsoho ne? Mala'iku suka amsa, shin kina mamakin umarnin Allah ne? Wannan kissar tana Suratul Hud, aya ta 69 zuwa 73. Da izinin Allah, Sara ta haifi Annabi Ishaq (AS), ɗa na biyu ga Annabi Ibrahim. Annabi Ishaq ya zama annabi, kuma ya zama mahaifin Annabi Yaƙub, wanda shi ne tushen annabawan Bani Isra'il. Shi kuma Annabi Isma'il, daga zuriyarsa Annabi Muhammad (SAW) ya fito. Daga cikin manyan darussan labarin Annabi Ibrahim, akwai cewa Allah yana jarabtar wanda yake so. Tawakkali yana buɗe ƙofofin alkhairi. Alƙawarin Allah baya karyawa.
Zuriya ta gari tana farawa da imani. Addinin gaskiya ba na ƙabila ba ne, na tauhidi ne. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihin Annabi Ibrahim (AS), annabin da ya tara imani, hijira, jarabawa da nasara. Idan kun amfana, ku yi subscribe, ku yaɗa don alkhairi ya yaɗu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.